Ya kake kuka? Suka ci wasu wakawa. Ina ina. Ni ne ta. Duwa gani a inda ya samu tara da duk kafin da ya da sama da balle ka ga su wasu ne ke wannan amma su mana sun kai su goma ne waɗancan ɗaya da sama da mutum 100 ka yalla zo mu je sai na kwato ma kuɗi ai amma fulani ba zuwa ya suka ci wa wannan yaron kayansa to duk ku haɗa min kuɗinsa in ba ka ba cikin ku ya haɗa mu shekara 100 sama da 100 ina kallon China ina kallon India mutum ɗaya sai da ki sama da mutum 1000 ga nan ko magana shi tana yawa fa to gaba ɗaya ku haɗa min kuɗinsa in ba ka ba yanzu zan ci kutumar ku karkaje wancan katin duka za su yi ma karkaje kawai shari a nemo ambulan kawai a kai ni otal